Duniyar Hausa News labaran duniya a Amurka, Venezuela. Yau muna 23 ga watan 12 shekara ta 2025. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi shugaban Venezuela Nicolas Maduro da ya daina nuna taurin kai tare da ya kira gare shi da ya sauka daga mulki nan da ranar Litinin. A yayin da yake magana da 'yan jarida, Trump ya bayyana cewa Amurka ba za ta ja da baya ba kan matakan da take ɗauka game da Venezuela. A martanin shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ce Trump ya fi dacewa ya mai da hankali kan matsalolin da ke cikin Amurka maimakon tsoma baki cikin harkokin ƙasarsa. Haka kuma Trump ya bayyana cewa Amurka za ta rike gangar man fetur miliyan 1.9 da aka kwace a kusa da tekun Venezuela. A watan Disamba da ya gabata, wannan lamari na ƙara tsananta tashin hankalin diplomasiya tsakanin Amurka da Venezuela, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da sanya ido kan halin da yake ciki. Ƙarshen labari. Rahoton ya zama asali ne daga Al Jazeera English. Duniyar Hausa News tashar TV muna kawo muku labaran duniya cikin sahihanci da tsaka-tsaki. Kuma na alamar subscribing da liking domin ci gaba da samun waɗannan muhimman kanun labarai.